sun fara gane illar nisa da 'ya'yansu kuma na ga wasu dabara da wasu suka yi wanda shi ma yana cikin abin da za mu iya sashi a cikin mafita akan haka. Akwai wanda da 'ya'yansa ya kai su makaranta London, shi yana zauna nan sai kawai ce uwarta ta ci ta tafi London din, uwar yaran ta je ta zauna da su. Tun ta zauna nan me za ta yi, ƙara shi ya dinga zuwa London din gudunta, tunda ka aje ta a nan ka aje 'ya'yanta a wani guri, kai kuma kana cin kana ta aikin gwamnati. To ƙara tun da dai 'ya'yan nan su ne rayuwarku, su ne makomarku, su ne arzikinku, su ne za a kalla a ga bayanku da za ku bari, sai kawai ce ta tashi ta koma London din, ta tashi ta koma London din kusa da 'ya'yan. So ya je maimakon akwai hostel din iri-iri ne da aka nuna musu a jami'a, akwai mai tsada, akwai mai arha, akwai ma na iya 'ya'yan musulmi waɗanda suke zuwa daga Asia da ƙasashen Laraba, cewa duk waje take ciki wacce take mai multazima ce, kamar mai bin ka'ida ce ta addini da kamun kai ce, su ma an musu hotel din su, in kina son kamun kai ga na masu kamun kai can, ba kaɗe ba raye-raye ga kuma yadda ake biya. To ya kama musu gida ya ajiye mahaifiyar cewa su dinga zuwa jami'an suna dawa gida, tana ganin me suke kwasuwa, wani tunani suke ɗaukowa da sauransu, kuma duk sanda suka zo ta hira da su, yau me kuka gani a hanya, me kuka gani a jami'a, me kuka gani ya burge ku, me ya baku haushi, wani tunani aka gaya muku, waye da sauransu. Ana gyaggyara abin da za a iya gyaggyara, tunda ana son dole sai an yi karatun, kuma karatun yana da amfani. To kuma ana ga tarbiyya ita ce ma mutum, don komai karatun da aka yi in babu tarbiyya mai kyau akwai matsala a ciki. To kaga wannan shi ma wata hanya ce ta mafita. Na biyu kuma ana iya sa wani masu muraƙaba, irin wasu kan kafa irin guidance and counseling, ko su a ƙasashen wajen za ga wasu sukan kafa irin wannan, sai a danka yaran a hannunsu. Tun daga nan wasu za ka ga sun je sun buɗe ofishi, cewa duk yaran da za a samu admission ko za a samu musu makaranta, to su za su shige gaba a samu. Sannan an samu ofishinsu zai dinga bibiyar karatun yaran, zai dinga bibiyar kai koman yaran, da kuma shin suna karatun, suna zuwa makarantar, suna kokari, suna ganewa, tarbiyyarsu tana kula, kamar dai ka sa wani mai kulan maka da yadda yaran suke, kamar monitoring ne and evaluation, suna bibiyar maka, kai kuma kana biyan su wannan aikin. So wannan shi ma wata sana'a ce da yanzu wasu 'yan boko da wasu masana halayyar dan adam suke buɗe ofishi, domin sun san ana fita da yara waje da yawa, kuma kukan da ake shi ne yadda za a tauna da su. Kaga da yadda yaran mu suke a Sudan, yadda kusan 'yan Najeriya kaso da yawa Sudan suke zuwa karatu, kuma kaga yadda ake fuskantar matsaloli a wasu lokuta na yadda yarinya za ta zo ƙasar da ba ta san kowa ba, ba ta da mu'amala da kowa, ba ta da 'yan uwa, ba dangin iya, ba na baba, kuma ta zo kuma guri da gata ta kai shekara kusan 20, wata ma ta haura 20. Za ta haɗu da maza, za ta haɗu da mata, ta haɗu da malamai, za ta haɗu da masu ƙabilu daban-daban, sun zo da ƙasashe daban-daban. To irin waɗannan abubuwa, kaga irin kafa irin waɗannan wato committees masu lura da irin yadda yara suke tafiya, tunda mutane iyaye ba zuwa suke ba sai lokaci daban-daban. To kaga wannan irin waɗannan kafa sun shi ma zai taimaka bayan ɗaukan iyaye. Akwai wanda na san yanzu haka shi ma 'ya'yansa suna karatu a Masar, gaba ɗaya ya tashi mata ya kai ta Masar, shi ƙara ya dinga zuwa Masar ɗin. So iya muddar da za su yi karatun a can, kaga uwar tana 'ya'yanta ne, tana sa ido, ita ma kuma karatun take, kuma sannan za su dawo gidanta, a nan za su kwana, su ci abinci, a kula da su, su je makaranta, su dawo. Akwai dai wani babba da suka sani, mahaifiyarsu, wanda yake wato bibiyansu yake kula da su. To kaga wannan ita ma hanya ce ta wato, tunda su can makarantar ma za ka ce su kula maka ba, su dama ba magana addini, ba magana tarbiyya, in ma baka yarda da Allah ba ka zo admission za a baka. Ka gani, ko da wace irin shiga ka zo, ko da wace irin aƙida ka zo, almuhim dai kawai ka bi ka'idan makaranta. To kaga ba za ka danka musu cewa ga yadda za a kula da ƴaƴana kuma a tsaye a kula da su ba. To wannan yana cikin hanya ta biyu. Akwai wani daga wata jiha ya kawo yarsa karatu, yarinya kuma sai ta zo ya kama mata gida, kuskuren da ya kama mata gida, kuma shi yana wata jiha, don kuma da ya kama ta gidan ba a ɗauko wata babban mace, ko da cikin danginsu ko 'yan uwansu ko uwarta ko wani waye ta zo ta zauna da ita ba, so da aka ita kadai. To wannan gurin sai ya zama gungu da in an taso daga makaranta da samari da 'yan mata
nan ake zuwa a zo a cika gurin. Sai abin ya dawo mutanen unguwa, suka yi rahoton. Muka sa aka bincika aka tabbatar cewa wani uba ne mai arziki, yarsa tana karatu, ta fi karfin zama a hostel, shine ya zo ya kama mata gida. Ita kuma gidan sai ta mai da shi matattarar ƙawayenta da abokanta, a nan ake zuwa an dawo makaranta. To kuma kaga duk samari ne da 'yan mata, kuma ba mafaɗi, ga kuma duk balagaggu. Saboda haka sai gurin yake, ko muka bincika muka tabbata abin da mutanen unguwa suke zargi ko suke zaton ana yi, shi din ake yi a gurin. Baɗala kawai ake. Da haka aka je aka tattaro su, sai aka, ko ta kira mahaifin ne, to shi ne sai ya kama faɗa, da yake babba ne, ya kama faɗa, buga masa waye kai, waye ka faɗi sunanka, yake gaya jami'anmu, faɗi sunanka, daga ina kake, waye mai kai, waye baka dama ka je ka abin da sauransu. Duk dai suka manta da shi. Sai da na zo sai aka ce min akwai wani babba ne haka, yarsa ita ce take tara mutane a gurin, kuma ga baɗalar da ake yi, kuma an kira shi ya ya tsaya saurara, yana ta faɗa. Na ji to ku bani shi. Aka bani shi, na gabatar masa da kaina. To mun gode. Me ya faru? Na ce abin da ya faru shine an sami yaka tana baɗala, inda ka kama mata gidan nan da ka kama mata a matsayin ta mai da shi gurin da ta zo na ta karatu, to tattara 'yan mata take da samari, ana iskanci. Kuma lokacin da jami'an ma suka je, an samu ita ma ana iskanci da ita a daidai lokacin da suka sauka a gida, yadda suka tsaya ma suka sa kayansu. Sai ya shiru. Saboda haka ni ina ga ba fushi za ka yi ba, zuwa za ka yi ko ka turo wakilin ka, mu zauna mu ga yadda za a ware matsalar nan. Mu ma kanmu muna jin ciwo, 'ya'yanmu ne, 'ya'yanku ne, 'ya'yan al'umma ne. Aure za ta yi ta zama uwa ga wasu 'ya'ya, mata ga wani miji, kaka ga wasu. So ba za mu zira ido mu basu suna irin waɗannan abubuwan. Ba wai 'yancin ta aka danne ko a wani abu aka yi mata ba. Mun san da karuwa ce ta zo ta kama gida take karuwanci, to kaga mun san a layin da za mu saka ta. Amma ɗaliba ce, student ce, ga ID card ɗinta, ga department ɗin da take, ga abin da take karantawa, ga shekarun da take. Mun san kenan baka kawo ta zo ta yi wannan abun ba. Kuma wataƙila ka kawo ta gidan don ta samu sauƙin rayuwa, ta samu sauƙin ko wadata, ba za ta cakuɗa ɗalibai ban ɗaki ɗaya ai ta kokawa ba. Arziki ne da wadata ya sa kai mata wannan gatan, ba kai mata don ta wani abu ba. So ba fushi za ka yi, ba faɗa za ka yi, ba damuwa za ka nuna ba. Ni na ga kamata ya maka gode mana, kai farin ciki, ka kuma ji daɗi, kuma kai mana godiya, kuma sannan in zai yi ma ka zo da kanka, domin mu ma mu baka shawarar da muke ga ya kamata gaba a gyara wannan abu. Amma abu ya riga fa yanzu ya ɓaci. Inda muna ɗaukan hoto muka nuna maka yadda muka tarar da su, da ba za ka iya bacce ka mutu ma da bakin ciki. Amma abu ya riga ya faru. So ba faɗa za ka yi kai babba ne, babba da sauransu. Mu manya ne, kowa da ka gani babba ne, kuma waɗannan duk 'ya'yanmu ne. Takaici ne ma yasa ko mutanen unguwa suka yi ta rahoton akai cewa wani ya zo ya kama gida ga abin da ake a ciki, ko bai sani ba. Wataƙila na kusa da kai ba su gaya ma ba, da muku dole mu gaya maka. To ina ga mu zauna mu yi maslaha, ka turo wakili in kana da aiki da yawa, baka da lokaci ka turo wakili ya zo a zauna, ya za a yi ko ta koma cikin jami'a, ya za a yi kuma a samu wanda zai dinga kula da ita da sauransu. Don ta riga ta ɗau wannan hanyar ta yi nisa, ba san irin zurfin da ta yi ba a cikin. Ga kayan shaye-shaye na iri-iri mun gani a ciki, ga samari mun gani, ga abubuwan da aka muka tara ana yi. To kaga ba abu ne na faɗa ba yanzu, abu ne na addu'a. Allah ya shirya mana su, kuma wanda suka fara Allah ya sa su daina, wanda ba su fara ba kuma Allah ya tsare su, so sai jikinsa ya sanyi. Mu kaga irin waɗanda su takamasa suna da arziki, suna da wadata, kawai za su ɗauko yarsu su kai ta wata jiha, su je su kama mata gida, wai tana karatu, kuma babu wani babba ko a cikin dangin ku ana iya samun wani ko mace ce ko da dattijo a ci je ki zauna, ko shi mai gadin ka ɗauko wanda ba za ta iya juya shi ba, ce kai kakka bari ko ya shiga gidan, ita kaɗai kawai ta zo ta shiga shi kenan. Shi ma ita ta ɗauke shi kaga ba ko kuma za ta iya bashi wani abu ta juya shi, shikenan ba zai baka rahoton me ake ciki ba, waye shiga waye fita. Ko da unguwan ne ka ɗauki wani ka ce da Allah na ga makoci ne kai nan na kama ƴaƴana ne sun zo karatu,
ba su sani ba da Allah mai wani agreement da kai zan dinga biyan ka wani abu, da Allah ka dinga luran min da su, wani abu da ka gani ka da wani abu da ka gani na shige da fice a gurin nan ka sanar da ni da Allah. Tunda ba ji haka bace, ba ka da dan uwa a garin nan, ka kawo kuma yara ka ce su karatu, nan kuma ana ta tuna maka result ana karatu, nan kuma ga shegantakar da ake. To wannan shine wato tunanin da ya kamata mu dinga yi lokacin da za mu rabu da 'ya'yanmu su tafi wasu ƙasashe ko su tafi wasu jihohi ko su tafi wasu makarantu, mu nuna musu ya kamata su yi mu'amala tsakanin mace da mace, ya kamata mu'amala tsakanin namiji da mace, ya kamata mu'amala tsakanin namiji da namiji, ya kamata mu'amala tsakanin su ɗalibai, yaya karatun me suke karantawa, da wa ya kamata su yi mu'amala, yaushe mu dinga bibiyan su, muna musu waya, muna jin halin da suke ciki, musa wani muraki yana lura mana da su, yana ba su shawara, ana yawan kuma kai musu ziyara, ana ƙara ba su shawara, tunda karatun ya zama sai an yi, to kuma mu tarbiyyar ta fi damu mu akan karatu. malam waɗansu sukan ce misali ana cewa ne a yara tarbiyya tun suna ƙanana saboda abin ya shiga jikinsu ya zama to ya nuna ƙwarai a cikin jikinsu. malam me yasa kuma bayan an yi wannan ƙoƙarin an yi foundation mai ƙarfi, me yasa kuma aka fita daga gida kuma abin za a iya samun matsala? Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa akwai abokin zama na gari, akwai abokin zama na gari ba. Idan misali ya ce misalin abokin zama na gari kamar misalin mai sai da turare ne, ka hamilul misk wa nafikil khir. Hamilul misk in ka zauna da mai sai da turare ko wanda yake dauke da turare, ko ka ji kanshi ko ya baka ko ka siya, ma'ana dai kamshi dai zaka tashi kana yi. To haka nan kuma in mutum ya zauna a nafikil khir wanda yake aikinsa shine ziga-zigi a cikin makera, kaga akwai tartsatsin wuta, akwai zafi, akwai hayaki, akwai karnin karfe, dole mutum zai tashi da ɗaya daga cikin waɗannan. To haka nan idan ka ba ɗanka tarbiyya ta gari kuma ya je haɗu da waɗanda suke ba su da ra'ayin wannan tarbiyyar kuma ya shiga cikinsu, ya zama sun fi shi yawa, kullum magana da ake yi akasin abin da ya shi yana jin wani sabon abu ne, wata sabuwar rayuwa ce, ana ta kushe shi, wallahi kai wannan abin da ka aje kai kafiya wallahi kunya, amma rayuwa za ta yi da kunya, kuma ga irin waɗanda sun iya kamfen ɗin rushe abu ba, kai ka sake jikinka, duniyan nan fa ba ya za ka takura kanka kana dan jami'a ka zama soko ko ka zama dolo, habba ka saki jikinka, rayuwa ce haka za a yi, ka ki sabawa. Daga tun yana jin kunya yau da gobe. To amma in aka fita ai sai Allah ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka zauna cikin mutanen kwarai, komai nagartaka inda zaka zauna cikin waɗanda ba na kwarai ba, to ana ta yin abu ba mai kwaba ba mai hanawa, kai kadai zaka yi ta fama haka gaji, yau da gobe kuma zama da maɗaukin kanwa, sai kaga abin ya juye ya koma tun yaro yana iya wato kare kansa, ya zo ya shiru ya fara sha'awa. Dama Ibn Qayyim ya ce matakan wajen guda 4 ne, akwai khatarat, sai tunani ya fara zuwa, to ni fa na zama daban, na zama a ware, wannan fa rayuwa fa kaza ne, khatarat, lahazat khatarat, ka gani, sai kuma ham, jaja to me ya kamata in yi, sai tunani ya fara zuwa mutum, shikenan sai fi'il, daga an yi wannan lahazar khatarat ham fi'il, in an aikata abu kuma za a ji ana jin kunya ana jin nauyi, to takarar kuma daga takarar an maimaita daga nan sai zama jiki. To zama jikin shine in laifi ya riga zama mutum jiki wanda in bai ba jin daɗi, to sai ya zama ya ɗau mataki 3. Na farko zai kokari ya nemi masu yi, manya ya shiga cikinsu. Na biyu zai faɗa da duk wanda zai hana shi wannan abu. Na uku za a mai da abin organization. To lokacin da masu laifi suka mai da laifinsu organization, har gwamnati ta yi musu rijista, a kaga abu ya fi karfin ka. To irin waɗannan abubuwan su ne ya kamata iyaye wato su dinga lura da su, cewa ba fa za ka saki yaro don ya tafi jami'a, ko ka saki yarinya don ta tafi jami'a ta je ta yi kawa da wanda take so, ta yi abuta da wanda take so, ta kuma yi. Akwai wanda ya ce mu ma da shi a gabansa wani uban ya ga yarinya haka, yace ya kai ta wata ƙasa a airport suna ban kwara, ne ce ki fa mai da hankali ki karatu kawai nake so ki mai da hankali ki karatu. Kaga ba maganar nasiha akan su tarbiya, ki kiyaye kaza kawai ai karatu. Akwai waɗanda ma ice ma cikin tsarabar da
iyayen suka sako wa yarinya a jaka har da abubuwan hana ɗaukan ciki. To kaga yanzu wannan me yake nuna maka, wato ɗayan biyu ne, wato kamar suna cewa ko da za ki yi zina to ga abubuwan da za ki sha wanda ba ki ɗauki ciki ba. Jiki komai. Suka yi ta mamaki ya za a iya su sako wa yaransu kayan da ba za su ɗauki ciki ba a cikin kayan makaranta tsaraba. Kenan ko da za a yi zinar amma dai ga abin da ka ai ta kunya. To wannan shine musifar da dole sai mun sa ido. Wasu kuma yaran sai kaga alhamdulillah za ka ga sun tafi sun je sun faɗu da irinsu. Za ka ga wata tana ɗan kunya sai ta haɗu da wata mai kunya irin, wani yana da kunya sai haɗu da mai kunya irin, sai ga sun zama abokai. Sai ka ga wani ma yana cewa to ai kai kafi ni hadda, ya kamata mu zo mi kaza, ko kafi ni kokari, ko da Allah fanni kaza. Sai ka ga yara sun buɗe guri. Akwai yaran da ma ni na je saukar su ta hadda da suka yi bayan sun gama jami'a. Da suka shigo jami'a sai suka ce to gashi yanzu mun samu admission, muna level 100, ba mu da hadda Qur'ani, ƙara mu tsara cewa shekara nawa za mu yi a jami'an nan, izo nawa za mu dinga hadda cewa duk shekara, duk semester. Suka ɗauki izo 5-5. So haka sai gashi suna gama jami'a ana bikin sallama su kuma suna bikin gayyato malamai cewa a zo a auna haddasa cewa sun haddace Qur'ani. Hadda Qur'ani ba shi ya kasu jami'an ba, abin da ya kasu kuma abin mamaki saboda wannan Qur'ani daga zaga da mai first class sai mai second class sun samu haske, kuma gashi da tarbiyyar su da addinin su. Wani ma lokacin da ya zo jami'an shi wandansa iya nan, gashinsa kaza, amma da ya fada cikin su sai gashi ma ya zama jajirtacce, ga karatun boko, ga tarbiyyar addinin, ga al'ada bai watsata mu ta mai kyau ba. Shi kuma jami'a ce ta gyara shi. Kaga ya dangana ga wanda ka haɗu da shi, ga wanda ɗanka ya haɗu da shi, wanda ya mata tasiri, wanda ya burge shi, wanda yake sha'awa. Za ga yana sha'awar masu addini ya ga shiga cikinsu, wani yana sha'awar wanda ba su da addini ga shiga cikinsu. Ƙungiyoyi ne gashi nan barjak a jami'a, ba wanda zai maka faɗa, ba wanda zai kwaɓe ka, ba wanda zai ce yi kaza ko kabar kaza. To kaga sai a yi ta addu'a ta bibiya, a yi ta kuma sa ido, ana kuma ƙara ƙarfafa yara akan dai su tsaya akan abu mai amfani da kuma amfanin rayuwa mai kyau da sauransu, da kuma addu'a. Don aka yi wannan sai ka ga insha Allahu an yi karatu cikin daraja, an gama cikin